Adamu Abdullahi Zango na ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman fim ɗin Hausa waɗanda aka fi sani da Kannywood, wanda yana cikin waɗanda suke wannan harka ta daban-daban. Yake waka, yake kiɗa, yake fitowa a fim, yake rawa da dai duk abin da ya shafi harkar fim. Akwai wata matsala da ake fuskanta a cikin wannan masana'anta na cewa wasu na amfani da sunayen wasu daga cikin jarumai, a inda suke yaudarar tun daga maza har mata suke ansawa da su ne waɗannan jarumai. Adamu Abdullahi Zango yana ɗaya daga cikin masu fuskantar irin waɗannan matsaloli, a inda aka kwashe shekaru ana yi masa haka, har wasu suna ganin kamar cewa shine yake bata al'umma, alhali ba shi bane. Maganar ne da masu hikimar magana suke yawan faɗa: rana 99 na ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. A halin da ake ciki ana ganin cewa wasu abubuwan kamar jarumin ne Adamu Abdullahi yake gabatarwa, wanda aka fi sani da Adam A Zango ko kuma Prince. Kwatsam asirin wasu matasa guda biyu ya tonu, a inda suke amfani da sunan Adam A Zango da mai suna Isiyaku da mai suna Ibrahim Umar. Jin wannan labarin namu ke da wuya, mu ma shirin gari ya waye mun garzaya wannan guri, a inda muka ga waɗannan matasan. Mun fara zantawa da Isiyaku, wanda shine yake ansa abokin Adam A Zango. Ya fara bayyana muna yadda suke gudanar da wannan sha'ani. To ya taya ka zama yaron Adam A Zango? Ni dai na dawo daga aiki na kenan, aikin TikTok. Na Lodi ya shi. Sai yake cin mu zo mu je gurin wata yarinya ta zo gurin shi. kamar ta yaya yake mu ansa sunan shi na Adam A Zango? Ni na san yana ansan da matsayin a sunan Adam A Zango. Yana mace ta kira shi sai ya yi miliyan da Kamar solo ka taba gani yayi gaban ka? gaskiya yana da yawa. Na faɗa mai. Sai ka ce mishi menene? Ya ce mai abokina wannan ba easy bane abin da kake gaskiya. Ba mutunci bane. Kwatsam rana ɗaya za ka iya zuwa hannu. Ya ce mun Allah yadda ba ku za abin da ke faru. Saboda shi ya taɓa yin gala. To kamar idan yawayen matan me yake ba, suna bashi wani abu ne? Gaskiya ba sa bashi komai. Irin baya amfani da su ko kuɗi ko na? Sai dai amfani da su. Kamar ka san mace nawa ya amfani da ita? Gaskiya ba ne. Kai ka taba yi dalilin haka? Ya taɓa yi sau ɗaya. So daya. Daga shine kuwa mai gayya mai aiki Adam A Zangon ƙarya, wato Ibrahim Umar, shi ma mun zanta da shi, ya muna cikakken bayanin ta yadda suke gabatar da wannan yaudara da sunan Adam A Zango. Shekara 3 kenan. Mata da maza suna kira na a matsayin Adam A Zango. Akwai wani abokina nake ce mai shi, wata yarinya fa ta yi takakka ta ce za ta zo gurina, shine yake ce min, banza kai ai hotel za a je a kama mata, idan an yi amfani da ita sai a ce yayi tafiya da sauransu. Kaji kawai abin da ya sa. Amma kai ka taba haduwa da Adam A Zango? To na taba ganin shi amma a wuri a wurin da ya fara yi a nan kawo, na haɗu da shi a wurin na farko kenan. Sannan na biyu na haɗu da shi a bikin Umar M Sharif na auren shi. Amma ya san ka? Gaskiya bai san da ba. To amma ta yaya lambobin ka suka yawo a matsayin Adam A Zango? Ai karka manta, mace da kake ganin ta, in waccan ta zo sai ta ba waccan, waccan ta ba waccan, waccan ta ba waccan, haka hannun ba na yi tafi. Amma ka taba amfani da mata a matsayin sunan Adam A Zango? Na yi. Sai mu ce mata to gaskiya yayi tafiya, ta yi haƙuri, bai da lokaci, in ya samu lokaci zai kira ta, kaji yadda ake. To idan kuɗi ya yi kuma, to idan bayan sun tafi din, su za su ci gaba da kiran ku ne? Tabbas dan yanzu ma harkan da za ku da wayana za a kira ni har ga Allah. ZM Inuwa mazauniya garin Kano ce, tana ɗaya daga cikin waɗanda aka yaudara da sunan Adam A Zango na ƙarya. Ita ma ta bayyana muna tiriyan abin yadda ya faru gare ta da sunan Adam A Zango. Kira na suka yi ranar da ya yi wasa a Kano kuma ya wuce Kano, daga nan na kalli wasa na dawo ina ofis ɗin Khalid M Kachiya. Na mishi waka da shi da Nura M Inuwa. Suka kira ni, ainihin Adamu kallon wasa na da kika yi, na gode, waye da waye da waye, na ce mishi an yi wasa lafiya, waye. Muna dai ta waya da shi Azuma Adamu, zami wasu ya turo mu hotuna Adamu da na Haidar yaron sa dai haka, da na yi kuma maman Adamu da na sun kebi su waye duk da yan uwan shi haka, sai turo mu hotunan su. Ni ban dauka ba Adamu bane. Da na tawo suka ce bari in turo ka wani ya zo ya dauke ki, waye da waye da waye, suka ringa bani wahala har karfe 10 na dare musu. Daga Kano ce ta suka zo Kaduna kenan. Da suka zo kuma suka dauke ni, kwana muka je wani gida, wai bari su je gidan, daga nan za su dauke su je su kawo motar, waye suka ringa bani wahala. Shikenan suka dauke waya na. Sata? Suka dauke waya na, za su kai 28,000. Kana kuma suka dauke mun kuɗi naira 8,000, suka dauke datan waƙar Nura M Inuwa da na Adamu.
kana kuma suka min duka akan shi wancan bai amfani da ni ba, wannan mai kama da Nura M Inuwa nan yace shi Adamu A Zango ne, shi kanin Nura M Inuwa ne. To suka min duka suka kore ni da asuba, suka aje na bakin titi, sai na kira Adamu da ke cewa sai na tafi kofar gidan shi wannan Adamu, wai ke menene da menene, ya za a yi kin san ni mai jama'a ne kuma sannan ki tsaya kina mun waye da waye da waye. Nace kai haƙuri Adamu, wallahi ina faɗa ina kuka, na rantsi da Allah ya ɗauka Adamu ne na ainihi. A hankali har da zo ya samu ɗan Adamu wato shi ne Zango. Na zauna a garin ne yanzu na fasa ji akan wannan maganar ban tafi gidan ba. Kana na haɗa shi da wannan na ba ta lambar shi. Sauran tana WhatsApp ta chatting da shi a matsayin shi ne Adamu. Ita kuma wannan tana waya da shi. Su suka samu namba na. Saboda ni waka nake. Jarumi Adamu Abdullahi Zango shine duk wannan turka-turkan ake yi a kansa. To komi zai ce akan wannan abun da yake faruwa akan shi? To me yake faruwa a wannan ofis din naka da muka samu da zazan al'umma? Eto wani abu ne da yake faruwa wanda ya dade akalla ina tunanin za a dauki shekara kusan 7 ko 10 ma ana yin irin waɗannan abubuwan, kuma mutanen da suke yi mutane ne 'yan arewa 'yan uwan Hausawa, suke amfani da sunana su yi mu'amala da mata, su roƙe su kuɗi, su kuma gayyace su zuwa wurinsu, su yi amfani da cewa na yi tafiya bayan bana nan, su je su ɗauko su kai su gida, wasu su yi musu fyaɗe, wasu kuma su lallaba su saboda suna son su ga Adamu Zango, matan su ba su haɗin kai. To irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ne yanzu Allah ya tona wa wasu waɗanda sun kai akalla mutum 10 wanda suke yi wa mata irin wannan abin. Allah ya tona musu asiri, aka shirya yadda suke bi suke yi su yaudari mace, hanya aka bi aka yaudare su kuma suka fada tarkon. Yanzu haka suna hannu, suna police station, kuma daga police station kotu za mu tafi insha Allah. To yanzu wani mataki kake ganin ya kamata masoyanka su ɗauka dangane da masu irin wannan ƙarar suna cewa kai ne Adamu A Zango ta hanyar waya? Wannan murya ita take jan hankalinsu, saboda waɗanda suke amfani da waya a matsayin ni suna ƙoƙari su kwaikwayi muryata, suna ƙoƙari kuma suna samun information ɗin duk inda nake shooting, in na bar ƙasan ma, in na tafi wani, duk suna amfani da wannan abin, kuma matan suna gani on social network, ina wuri kaza sun gani. Ni dama ina yin posting on Instagram da Facebook da shauransu, so da haka wannan abin suke gani, suke yadda da cewa da ni suke magana, sai su mika yaddan su gaba ke da wannan, kuma yaddan wasu film suke so su shiga, kuma za su yi musu alƙawarin cewa ki zo ni ne Adamu A Zango, ni zan saki a film tun da kin san dai na isa, ni ne promoting din wance, ni na sa wance a film, ni ne kaza. Dole ta wanda dama ta baro gidansu ba ta da tarbiyya za ta ba su haɗin kai, saboda dan kina son ganin Adamu A Zango bai kamata ki bada kanki ga wani dan kina so ki shiga film ba, wai dan kina so ki shiga film kawai ki bada haɗin kai wani ya mu'amalan banza da ke amfani da ke dan za ki shiga film, ba daidai bane. Wasu suna ba su haɗin kai, wasu kuma da ƙarfi suke musu idan sun nema kan ba su amince musu ba. Wannan dai abun da ya faru ga waɗannan matasa na ƙarya, duk abin da kake yi in baka gaskiya wataran asirinka zai tonu. Kai dai rike gaskiya domin ta zama maka garkuwa a yanzu da har abada a rayuwarka. Anas Garba Gusau, Kannywood Hausa TV, tashar zamani. Ga wayanda bai subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribing domin samun ingantattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku daure ku yi mana sharing a Facebook, Twitter da Instagram da dai sauransu. Mun gode.